Kai bije ka dakata, ki faɗa min gaskiya. Don Allah ya labai. Ki faɗi gaskiya ko yanzu na kawo ƙarshen ki. Ba ita ta aikata haka ba, kuma ita mace ce, kuskure ne labai, ka rabu da ita. Kai kawai ɗan aiki ne a cikin gidana, har wane ne kai da za ka dakatar da ni? Daga yanzu kada ka ƙara tsoma bakinka akan abin da ya shafi gidana shashasha. Kai bice wai me ka aikata? Mama? Maza yanzu na ka kalle shi ka ba shi haƙuri. Me kika aikata ne haka? Me yasa ni zan ba shi haƙuri to? Shi ne abin da nake so ka yi a yanzu nan. Ba shi man. Mama, ki rasa tunanin ki ne yake faɗan haka? Ka ba shi. Mama, Ki rabu da shi. Don Allah ka ce komai. me yasa take martaba shi ne? Za ka ba shi haƙuri ne ko ba za ka bayar ba? A yau dole ya kamata ya san gaskiya. Har waye shi da zai sa hannu ya mare ka. Beje, maza yanzu na ka ba shi haƙuri. Da kyau mama, da kyau sosai. Wato ta bari guda yana rashin da, sannan kuma yake bukatar na san wani gaskiya. Wai me yake faruwa a cikin wannan gidan ne? Duk gaba ɗaya shine dalilin abin da ke faruwa. Da zarar ya mutu matsalolinmu gaba ɗaya za su kau. Kai bije, ka tsaya ka saurare ni. Ka sani sai na shege ka. Kashe shi kake son yi kashe shi. Baby Kashe Joy. shi man. Babanka ne. Ka kashe babanka da hannunka. Babana? Kai, ɗana, bije, da gaske fa nake, ka yadda da ni mana. Shi ɗin babanka ne. Wannan mutumin da ya mutu a yaƙi ba babanka ba ne, wani ne can daban. Wani abu ne kamar su dabar ya afku. Har yanzu gashi nan bai canza ba. Saboda na san ba wanda zai yadda a cikin ku shi yasa ban faɗa ba. Da gaske nake fa, shi ɗin babanka ne. Me yasa zaki nan gangariya? Idan so ki a rabar shi ko ki ce a kyale shi mana? Ha ba kaka, muna ta dariya akan cewa yana kama da kaka, shine zaki ce wani shine? Kakanka ne. Babban labari. Yayi kyau. Kana ji kai hakuri. Tun da dai kana kama da babana. Ni ne na ɗan jaririn ɗanka ko? Labari kagage. Abinash. Wato ka je ka nemo tarihin ali na yanzu shine zaka zo kai wasa da tunanin muka ce kai ne babana. Tun yana ɗan ƙarami mamata take matuƙar sona sosai. Saboda kai lokaci na farko da mamata ta fara jin haushina, ta rike ni. Na fahimta yanzu. Abdullah, Bijay. Ta fara maɗaukin bayanai ya ɓata. Sannan kuma shi ya asirce mamata. Zuwa ya yi babban shiri yadda zai warga samun dukkanin tarihin siyasata. Tu da irin abin da ka aikata, shi ne kake murmushi? Zanga ƙarshenka. Zanga ƙarshenka. Kai bije! Kai kana ji, ka fahimtar da shi. Shi abokin kawunka ne fasha tun na yarinta. Da gaske nake shi mijina ne. Ha ba ke kuwa, bayan shi ne lokacin da ya kamata ki kawo maganar da ba za a yadda ba. Kin san cewa wannan babban al'amari ne fa, dan kina buƙatar lokaci, dole ne ki nesa da shi na wasu 'yan kwanaki, shi ki bashi mu zauna a tare. Ka taba da shi, ni ba ma na sana ƙara ganin fuskarsa a rayuwata, mayautarin banza. Gobal! Kada ki damu mama, lokaci kana yake buƙata, ba dai ina nan ba, zan ji da komi. Yawa, mu je ko?
Kai wani ya ɗaga min kira na mana me yake faruwa? Barka da yallaɓai. Yallaɓai yana azumin magana ne. Ka faɗi abin da za ka faɗa tun da wuri a baka amsa ka ware. Abu ne na sirri yallaɓai. Mata ta ce take keɓancewa da wani can daban yallaɓai. Sunansa take yawan ambata sosai. Waye shi? Shi ne sananne ne sosai yallaɓai. Yallaɓai zai jira komai ka faɗi ko waye shi? Bawan kaliyan ne yallaɓai. Ba ta da aiki face ba ɗan sunansa yallaɓai. Idan mata ka ta aikata irin wannan za ka yi shiru ne? Yallaɓai, don kuma na yi misali shi ke ne ka fusata. Kai ka san yana abin da za ka faɗa wa yallaɓai. Ya riga da ya fusata sosai. Kowa bai da aiki ba ce ya zo ya ce zai kawo ƙara akan babban jarumi. Kai da Allah waje, fita ka ce. Yallaɓai, yallaɓai ƙara mana kawo. Zan ba su Za ku mana saurare kai, ni mana. wallahi zan kulle ka. Barka da zuwa madam, zauna. Yallaɓai yana azumin magana ne yaushe. Ai, a duk lokacin da babban mata irin wannan ta zo, ba wata doka akan mu. Da kira ne kawai zan an tawo gidanki ba yakin zo nan ba. Ba na son ka zo ne shi yasa ai na zo da kaina. Kowace irin matsala ce kina kawo ta cikin sauƙi zai daidaita ta. Wani dan ƙaramin uzuri ne ya kawo ki? Mijina aka sace min. Menene abin da yake faɗa ne tsowa? Mijinki na kika ce an kwamushe shi? Dan ki sai matuƙar taimaka miki fiye da mu da ne yadda za mu taimaka miki. Ɗana da kansa shine ya sace shi. Wannan abu ne na gaskiya kuwa. Ɗanki da cikinki shi ne ya kwamushe miki mijinki. A wani hali zan tsinci kaina muddin na karɓi wannan kisan. Idan ba za ka yi aikin ba, sai na je wajen na sama da kai ya aikin. Na gaba da ne kuma, batun har yaka ni zan karba ba wanda nake jin tsoro. Sunansa Abinash. To ina ji. Shekararsa 28. Kalar cakuleti ne. Tsayinsa 5.11. Ki ɗan jira na minti ɗaya yanzu nan zan dawo. Shikenan. Ita wato tsohuwar shekararta 68. Sannan kuma shi mijin nata shekararsa 28. Sannan kuma ɗanta shekararsa 50. Shikenan zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin cewa na dawo miki da mijinki. Shikenan. Yawa ga ta fitowa ita ce kuwa. Yawa madam. Madam, mun samu labarin cewa kin zo shiga da kara da aka sace miki mijinki. Da gaske ne madam? Ba mijinki ya mutu shekara 50 da ta wuce ba, ko kuma dai kin ƙara yin aure ne? Kin ce mijin naki shekararsa 28. Alamu dai sun nuna cewa karamin yaro kika samu kika aura. Kin sani cewa wannan abin da ya shafi bangaren soyayya ki abu ne wanda zai taba martabar siyasar danki? Kuma hakan zai iya bashi matsala. Shekarar ki 65 yanzu ba? A shekarun ki magana soyayya ko kuma aure abu ne mara sauki. Yanzu gashi akan soyayya kin zo shigar da kara akan danki. Me zaki iya cewa duniya? Za ku samu amsar ku nan ba da jimawa ba. A yanzu dai zan iya cewa abu ne da ya shafi mijina. Abinash, ka yi matuƙar babban dabara hada kirkirar sunanka ma, wato kasi shi ne wanda ya turo ka gare mu ba, nawa ne ya biya ka? Wannan wani magana shashanci ne. Ban san za ka yi yaudara ta ba Abdullah. Kai ka kasance ba kan babanka kake ba. Idan na ce ka masa kake, na tuna kai ma ka da ya zama shakage. Ba za ka fahimta ba, ni ne nan wanda na haɗa auren iyayenka. Mamanka ba ta taɓa gaya maka ba ne? Ku sashe ba da gaskiya.
Kai, wai waye kai, babu wanda ya san komi a kanka nan. Baka da katin zabe, baka da katin kasa, baka da katin komi, ko tabbacin ko kai waye baka da shi. Sannan baka da wani wanda ya san ka. Kai, daga wata duniya ka zo ne? Tana fara yaƙi dubun na makiya ne ke miƙa wuya. Wannan shine tarihi na yaƙi. To wannan jakin kuma wa yake sarawa? Kai wayo, kai da ba, ba ni kake sarawa yanzu nan ba. Wai. To ka ne kawai zan tsira na sani wallahi. Zan kira daga baya. Kai to me haka? Bayan ya suburbure mu, shugabanni ne zai cece shi. Ni ma ban fahimta ba mu je. Kada Allah more. Mahaifiyar minista Bijiya Beskar ta fito tana jayayya da ɗanta akan soyayyata. Wanda hakan kuma ya zagaye ƙasa baki ɗaya, wacce take shekara 65 shi kuma yake shekara 28. Abin da zamu iya cewa a yanzu shine wannan ba kagaggen labari bane. Abu ne da ya shafi mahaifiyar babban ministan wannan jiha, wato Malam Bijiya Beskar. Ku ci gaba da kallon mu za mu kawo muku sababbin labarai. Bijiya Beskar taka ta ƙare. Kaga shigo. Ki bari ammo. Tawo mana. Madam, barka dai. Ƙaraso zauna. Ba ma buƙatar wannan gaisuwa taka. Kalle shi da kyau. Ji azabtawar da suka mai bayan sun sace shi. Yalla bai kai ne. Majunta, kuma da gaske? Gaskiya dai ko? Na yi matuƙar farin ciki da haɗuwa da kai. Gaskiya ba da kai da madan kun yi matuƙar dacewa da juna. Zan dawo nan da 'yan mintuna. Amma me kawo mana yanzu? Mu tafi kawai. Kai! Yalla bai. Ina mai umartar ku da ku sabarbade ni, iya sabarbada kuma yadda kuke so. Zan yi matuƙar farin ciki ma idan kun ji min ciwo, amma ni ba zan yi wata magana ba, ba zan dau mataki ba. Dama ta zo manama. Har yanzu ga baki ne fushi na bai sauka ba. Maza ku da ka, ku sabarbade ni. Kai maza. Barka da yalla bai. Me kake bukata? Ina so a ce ba na hakuri ne a gaban 'yan jarida yalla bai. Kana nufin fawon kaliyan nan wai? Yalla bai. Kai, ka sani ko da labarin cewar ma ka kawo ƙara a cikin ofishin nan ba zai taɓa fita ba ko da wasa. Domin idan masoyansa suka ji, wallahi ko da fitsari ba za su taɓa barin ka cikin nutsuwa ba. Maza ka ware, ina da matsalar da zan warware yanzu tsakanin ɗan shekara 68 da ɗan shekara 28. Ka ce minti ɗaya, amma me yasa ka ji masu yanzu ka dawo? Gabaki ne ba na jin daɗi ne shi yasa na fita, na je domin na samu kuzari. Wani abu na ji wanda gabaki ne na kasa jurarsa, ba na mana. Ba na gaya maka ba, mijina suka yi ƙoƙarin kashewa, don haka yanzu na zo in shigar da ƙara. Idan har wani abin ya same shi,
To ba kowa nake zargi ba, face ɗana Bije Baskar. Amuliya, ba na ce ki dakata ba ne? Sannan har da mataimakin sama. Yanzu dai wannan shine kes ɗin ba. Kwarai. Ina buƙatar ƙarin wani lokacin. Wai wannan jinkirin duk na me? Wai me yasa ni ba zan taɓa samun damar da nake buƙata ba ne? Mu da ma kayan nan daga baki da ka ba mu kasa, ba na hutu ba ne ba. Yanzu kuma shi kenan ba za mu samu mu yi abin da zai rubushe mu ba. Idan tsoro kake ji kamata ya ka fito ka gaya min. Tsoron waye wanda zan ji nan, maza ki tafi yanzu. Wannan jikan naki hau. Ki hakuri. Wannan mamajin ki bane, ni dan nan zan yi matuƙar kulawa da shi. Amma ta Allah ki so mu tafi. Wayyo ƙaramin yaro, wallahi wayo take yi masa. Shi kuma me yake damunsa ne? Jakin manza kawai, ko wani me abin da yake tare da ita ya? Madam, wai baki san wannan soyayya taki za ta bata wa ɗanki siyasarsa ba ne? Idan har aka gwajin DNA, ba ke tunanin hanya ce mafi sauki da za a iya gane gaskiya ko kuma ƙarya da ake yi? Ban da dalilin da yasa zan yi ƙarya. Ɗana, ya ƙi yarda da magana ta. Amma idan kuma da kanku ba ku yarda da cewa wannan abu ne na gaskiya ba, za mu je mu yi gwajin DNA. Idan sakamakon ya fito, idan ƙarya sakamakon ya nuna ni zan yarda da duk hukuncin da aka yanke. Ku ba mu hanya. Madam. Madam Amaliya ta ce za su je su yi gwajin DNA kuma za ta sanar da 'yan jarida. Mu kuma za mu yi ta diddike har sai gaskiya ta fito tukunna. Hakan ba zai taɓa taimakon mu ba. Mijina a gabana, wani ya je ya azabta da shi, ni kuma kawai sai in tsaya in nutsu. Ammo, shi nan faɗan mu ne. Babu ne mai sauki a ce ya yarda da al'ajabi ba. Ki bar shi daga baya sai fahimce mu. Shikenan ai, zo mu je. Yarinya Amuriya, wai me yake faruwa ne? Kai, to yanzu dai ai kai da ni ba? Yau cikin ƙwarin gwiwa mamana, amma a wace rana ta zan yarda da kai? Yanzu dai na share canta mata, don haka ku dawo gidana da zama har zuwa komai ya gama warwarewa. Shikenan, na gode ɗan uwa. Ba buƙatar ki min godiya ai. Kin dawo min da babban abokina. Za mu ci gaba da hamagancin mu da muka saba. Ne san fahimtar da shi komai, zo mu tafi kai. Kai, ka canza kalar gashin ka malam. Ba zan juri ganin ka wannan tsufan ba. Ba dai yanzu za mu zauna tare da kai ba sai ka canja min kalan gashin. Yanzu dai mu fara tafiya tukunna. wato baban minista ya ƙara girmama sosai. Abinashi da shi da Bije Baskar gabaki ɗayan fara gudanar da gwajin DNA a kansu. Yayin da yanzu gabaki ɗaya mutanen ƙasa suke jira domin sakamako ya fito. Shagali! Gaskiya wannan batu na babu Bije Baskar abu ne mai ban mamaki. Akan wannan yanzu Bije Baskar gaba ɗaya kansa ya gama kullewa. To me abin mamakin? Gaba ɗaya ba gayan ba kamar su ɗaya da babansa. Ware kuwa. Ya zama dole mai amfani da manya-manyan kudade domin mu sa 'yan jarida su yi ta takura musu. Yanzu ga abin da ya faru a cikin gidansu ya gama karaɗe ko ina da cikin wannan ƙasa da sun yi ƙaramin kuskure komi nasu zai ɓaci a gaban 'yan jarida. Gobe za a gudanar da taron zabe. Sannan kuma na tabbata manyan mu gabaki ɗaya za su yi wannan batu. Gaskiya ba na gama tausaya wa Bije Baskar. Kina ji amuliya? Bare kuwa. Sai nake jin dama a ce gabaki ɗaya mutanen ƙauyen mu suna nan yanzu za su yi farin ciki sosai. Ai lokaci na farko da na ga amuliya na yi matuƙar farin ciki sosai. Ai wato ba da ban ka faɗa wannan ruwan ba wanda zai gane cewar kai ne zaka aure ta. Na gode. Dai na san fe. Na yi kewarka sosai. Me yasa take sumbata ta? Sai an ji ba tsawa. Ka kira ni. Ina jiran ka. Kai da lawari. Ke, amo. Kai, inda za ka shawai ka zauna nan wasu 'yan kwanaki komai zai daidai. Kai, idan ba damuwa wani abu nake so na gaya ma. Ni ba yana jin cewar batu a kansa wallahi gaskiya ne. Me gaskiyar? Shi nan babana ne wai? Ban taɓa tunanin abokina shi ma zai min haka ba. Tsawon shekara 20 na dage na zage ina ta aiki tukuru saboda na kai wannan mataki. Amma gashi komai ya tafi. Dalilin shi kaɗai kawai. Tir, a duk lokacin da yara suke kuskure iyayensu ne suke gyara musu.
Amma kuma idan uwa ce kuskure, sai abin ya zama ciwon kai. Shi za ka yi kamar ka mutu. Kada ka ci haka bijai. A wace ranar ya fada da 'yan daba fiye da misali. Da aka kallon ƙaramin yaro ya min. Sai dai ya bani labarin gabaki ɗaya da aka yi bikin yayana. Ma wanda ya san da wannan batu sai shi kadai. Kai, ka saurare ni mana. Zai fi kyau idan ka tsaya ka yi magana da shi. Me abin da zai fi kyau ɗin to? Ka bari sakamako ya fito za ka fahimta. Ni ma abin da ya sa na faɗa hakan kirayi. Ka tsaya ka kalli labarai man. Labarin soyayya Amliya da kuma Abinash kowace rana ƙaratin batsa yake. Sannan kuma ga binciken da ake yana ba da mamaki. Manya-manyan likitoci da kuma masana sun dukufa sosai domin gano gaskiya akan wannan batu. Dukkanin wani bincike da aka gudanar an tabbatar da cewar babu wani abu da ya bambanta. Domin komai nasu iri ɗaya yake zuwa. Hakan na nufin minista Vijay Bhaskar ya kasance ɗa ne ga kaftin ɗin soja Abinash. Gaskiya ta fito sakamakon gwajin DNA da aka gudanar musu. Tinin wannan banzan tambayar. Me barkau? Kaga maje. Ya dai malam kasi, gabaki dai wannan jawaban yanzu batu kawai ake a kansa. Gwajin da yanayi ɗin ya fito. Sakamakon hakan kuma yanzu ya zama jarumi a wannan jiha. Yana sane juya ƙarya ta koma gaskiya da kansa, saboda ya ce cikinsa a wajen mutane. Shi yasa ya saki manya-manyan kuɗaɗe amfani da iko. A rayuwa aiki na wannan shine karo na farko. Da na ga irin wannan. A ce komi na shiri ne abu ne fa mai matukar wuya, amma ga shi ya faru. Ta yaya akan hakan ta yi? Kanan daga cikin ilimin kimiyya kenan. To me ya takun mu na gaba? Tun da gwajin DNA ya nuna komi ɗaya ne, alamu sun nuna cewa suna da alaka. Wannan shine dama batun. Idan Vijay Bhaskar ya nuna cewar shi ɗan babansa ne, to babu abin da zai samu mai jayayya a kai. Matsala ita ce Abinash baban Vijay, Amulya ce ta fara gabatarwa, shine na rudanin. Ina da tabbacin, wannan abu ne wanda za mu mai da hankali a kansa. Dole zai iya jawo mana wata matsala daban. To ni a batun ka ban gano komi ba. A bayanan Abinash, a hotonsa da na gani a baya, shekarar 1971 a yaƙi, ya ce ya faɗa ne cikin kankara a wajen iyakar Pakistan. A lokacin da ya bude idansa, ya ga sabon duniya ne a gabansa. Na tabbata kuma ba buguwaye ba, yana nan da cikakken tunaninsa. Yana da kyau mai magana da Farfesa Girish Solanki. Kana magana ne akan Farfesa Girish Solanki? Kwarai kuwa Girish Solanki. Mutum ne shi mai matuƙar basira, yana da bincike sosai akan dukkanin abin da ya sa gaba, akan dukkanin wani abu da ya kasance yana rayuwa a cikin wannan duniya ko kuma duniyar da ta kasance ba tamu ba. Kuma shi ɗin ya kasance shi ne nan shugaban hukumar binciken dukkanin wasu abubuwa tsakanin mutane da kuma dabbobi da shukoki. Duniya baki ɗaya jiran rahoton ka kawai take labai. Domin ka kawo ƙarshen wannan matsala. Za mu ƙoƙarta kawai lokaci muke dan bukata. Shi kenan labai fatan nasara. Ta yaka za ta yi labai. Kwarai, abu ne mai yiwuwa. A yanayin da yake ciki, dole ne ma ya yi. Doga baki ɗaya bayanan DNA ɗinsu iri ɗaya ne komi da komi labai. Ta yaka za ta yi. Irin wannan kalubale ba sabon abu ba ne a wajen masu kimiyya. Duniya za ta yi da hakan? Ba yanzu ba tukunna, sai nan da wannan lokaci tukunna za ka yarda da komai. Ka bari ka gani. To me na gaba?
Ni a shirye nake yanzu da ni nesa da ahali na baki da. Bai kamata a ce tana rayuwa irin haka ba. Dole sai na ƙara haɗa su. Baba! Ina za ka je, Baba? Yau ita ce ranar yin nasara ta. Zan je na shege wancan abin shirin ne, na dawo da mahaifiyata. Baba! Wayyo! Tuka mota! Go! Na ji wasa. Alamu sun nuna idanuwan kare suna kan minista ba. Ina kake shirin kai ni? Dangane da soyayya Abinash da kuma Amliya, yanzu muna jira mu ji amsar da za su bayar. Tabbacin magana akan Abinash gaskiya ce, hakan yasa Farfesa Girish Solanka ya kira taron 'yan jarida domin bayyana musu gaskiya, domin shine babban farfesan da ya bincike akan wannan abu. Yalla bai muna jin ka. Ka kira taron 'yan jarida na gaggawa akan zaka bayyana gaskiya dangane da Abinash. Dama na san kowane lokaci ana kalubalantar mu ne ta hanyar wasu tambayoyi. Akan abin da zan ba ku amsa shine kaftin Abinash kadai. Zaka iya bamu bayanai ta samfarin nasu ya zo ɗaya? Labarin ya fara ne 1971. A lokacin da aka tsinkayi yaƙi tsakanin India da Pakistan. Baya da wannan, a daidai wannan lokaci ne aka samu faɗowar yanayi daga duniyar wata, wanda NASA suka yi ƙoƙarin ganowa, wanda kafin zuwa sa yi bincike a kansa kuma sunansa Zikaru. To menene alakarsa da wannan yallaɓai? Za mu iya cewa shi wannan abu ne wanda in kana rayuwa a kusa da shi, za mu iya cewa rayuwarka za ta yi ta zagaye ne. Menene shi zagayen? Abin da nake nufi da wannan zagayen shi ne, a shekarun baya, a can ƙasar Isra'il, na yi bincike a wata makaranta ta Tel Aviv University, sannan kuma na gano abubuwa da yawa a kai. Tel Aviv University. Kwarai na yadda ba mutumin da yake rayuwa irin wannan waje ba sai da oxygen, kuma ko da bincike ka je. Ta yaya wannan abu zai yi alaƙa da wannan labari? Kwarai yana da haɗi. Abu ne da yake sabo a cikin wannan duniya da yake ba a cikin wannan duniya yake ba. A lokacin da Abinash ya subuce ya fado daga sama, ya fado ne inda Zikaro ya fado. Yanzu dai kana so ka ce nan ne inda ya shekara musun ba tare da tsufa ba. Kwarai kuwa. To amma ya mutumin zai iya rayuwa ba tare da ya ci abinci ko ruwa ba? Hakan zai yiwu? Bari an yi ma bayani. Gaba ɗaya suran mutum in ka duba chromosomal system na DNA shi ke ceton telomeres. Dukkanin mutum kuma karfinsa yana tattara ne a jikin telomeres. Ita kuma telomeres abin da take bukata shine kyakkyawar iska wadda za ta kai mata sako da kuma yawan motsawa, sannan kuma mutum ya dinga cin abinci mai kyau. Idan tun lokacin da kana yaro kana yawan cin abu mai kyau sannan kuma kana motsi, a lokacin da girma ya riske ka tsuba ba zai taɓa maka illa ba. Zai zama na cewar kana da matuƙar ƙwarinka sosai, ba kamar wanda baya yawan motsi ba. Kenan dai Zakaro din nan da yake fitar da iskarsa daban. Kana so ka ce yayi matuƙar tallafawa Abinash kenan. To da cewar iska gurin ba irin tamu bace. Kwarai. Gaba da gaskiya. A wannan shekarun to ina za a samu irin wannan? Abin da kuka kasa ganewa shine a yayin da ya fada kusa da Zikaro, kada ku manta shi kansa Zikaro iskar wannan duniya ke amfani da ita. Ya zama dole ne iskarsa ta bambanta da wanda yake lokacin da yake duniyarsa. Za ta bada iska mai karfi wanda mutum zai shaka sannan ya samu inganci a rayuwarsa, jikinsa kuma ba zai taba tsufa ba, siffarka ba za ta canja ba. Sannan kuma zai kasance ne cikin taimakon wannan Zikaro din. Sannan wannan waje ne da mutane ba za su iya zuwa ba. Ballantana su yi ƙoƙarin gano shi tun da wuri. A yayin da ya shekaru 50 a wannan waje, iskar Zikaro ga baki ɗaya ta daina aiki. A wannan lokaci ya ƙarasa faɗowa ya farfaɗo. Shekara 50 a dogo suma? Sai nake tunanin cewa abin da ba zai yi ba. Ya kamata ka yadda. A duk lokacin da mutum ya fada doguwar suma, akan sa masa silinda wadda take ba da iskar shaƙa. Ta ko wani mutumi a Isra'il wanda aka sa shi a ɗakin na masu dogo suma, sai da ya shekara 64 a kwance. Yayin da tangalarsa tana ta tsufa, jikinsa sai da ya murmure. Ya dawo tamkar wani ƙaramin yaro. A shekarar 1986, a labarin da aka samu Michael Jackson ya sa an sashi a cikin wannan waje, saboda yana da muradin jikinsa ya dawo daidai. Za ma ku iya bincikawa. Amma a shekarar 1971 an kawo gawa Abinash nan kuma an yi bikin ƙona ta. Ni da kaina, na je hedikwatar sojoji ta India.
A lokacin da suka shiga wannan waje, Rayman ne ya ɗauki abinsa domin ya faɗi ya magala a hannunsa. A daidai wannan lokaci bom ya tashi da su. Ya yi gunduwa-gunduwa shine da aka tsinci wannan abu a jikin hannunsa. Kawai sai kai zaton gawar Abinash ce. To da ƙarshe dai kana so ka ce shi ne Abinash. Ba ni kadai ba, alamomi guda 5 ma gabaki ɗaya sun gama bayyanawa. Tabbacin Abinash na raye. To, amma ya batun shi kuma yallaɓai. Ya yi nasara bisa yakin da ya gudanar tsakaninsa da Pakistan. Amma har kawo yanzu yana nan yana yaki da mutanensa. Matarsa ta yarda da shi, amma kuma ɗansa bai yarda da shi ba. Duniya kuma tana tozarta shi, duk da cewar yakinsa bai ƙare ba. Barka dai ɗan wana yana. Kai ku kula da shi sosai ba, shi dan ɗanmu ne. A yanzu dai mu ne muka gwamushe shi, amma kuma laifin kisan Abinash da ɗorawa. Kai! Tsaya! Kambo, ya naga mutane na ta tashi sama. Mutumin sin wanshi gabaki da ya biya wargaje shirin ma kan kasinan mu. Kai! Maza ku shege banzan! Ku shege shi! Yawa maza ku yi ta suburbu da sa! Wato babban minista kake son zama. Wanzu bani. Babban minista kake son zama ba.
Bijay! Kai! Ku shege su duka, kada ku rabu da su, kada ku kyale su. Kambalai! Ni dai na manne. Kai! Bijay! Bude idonka! Kai Bijay! Bijay! Ka bude idonka ko sau ɗaya ne kaji? Bijay! Likita! Wayo Allah, ya rasa jini da yawa. Ana buƙatar samfurinsa da wuri-wuri. Ga jini na ɗiba likita. Kai wai, kai ma baka a yanayin da zaka iya bada jini. Ta halaka da ki damu da ni. Ɗana Bije? Me kake bukata? Baba. Kai Bijay! Ka yi haƙuri.